ban sadakan wanda bani jin kowa sai kai, duk bugu da za ta yi ya zamanto tunanin ka shine din dai. Kunne ya zan bai jin wata kalma sai in ambato na ka za a yi, idanu su zama sun kulle sai in sun gan ka za su yi daidai. Zuwa inda ba ambatan ka za a yi ba kafafuwa na su toge, hannu in ba zai dau alƙalami ba domin yabon ka ya dage. Shi ma bai da amfani ya zamo daidai na yau hange, baki na ko ya zama fansa gun kama aiki don maka bege. Ya ilahu mai banka da ɗamin kai ne kaɗai kake iyawa, sanya duk yaban da za na yi gaɗo hasamu kadda na yi kasawa. Da sabon kurfa ya kuniya Allahu taimakin na yi haskawa, na mace da ƙauna ta saidi sada ta ƙarshen zance. Hasken gani ta hama aiki, duk mai san kashi zai dace, lamunce muso ka habibun da cikin zuciya ka kasance. Ya kali kusa na tsaya da kafafuwa na wa kada na yi maula, cikin yabon wanda kake yaban sadakan kaɗan afdalla. Ka sa sunana ya shige duk duniya domin saifullah, idan ka so haka a cikin minti guda san ba wata wahala. Salati ga abban Fadima Allah ka hisa da bai da adadi, ka sa alihi da sahabbai wanda domin sa sun yi shahadi. Auliya da shewunan waɗanda suka mutu da ƙaunar hadi, ka sanya su suka nuna mana hanya ta muso hamidi. Babban masoyi Ahmad Tijjani gaida mai Tijjaniya, Abul Futuhat da shaki'in ya su gaida mai kyawun niyya. Shehu na bauta Allah ya ja kwanan kamu san ba mu hamayya, Shek Gibrima Abul Abbas